A cikin farko Ubangiji ya yi duniya da duka abin da ke cikinta. Shi ne ya halicci mutum na farko da mace na farko, ya sanya su a cikin kyakkyawan lambu, ya sanya su sashe na 'yan dangi, kuma akwai dangantaka mai kusa tsakaninsu. Ya halicce su samu rayuwa har abada, babu wani abu kamar mutuwa. Ko a wannan kyakkyawan wuri, ɗan Adam ya yi tawaye ga Ubangiji, ya kawo zunubi da wahala a cikin duniya. Ubangiji ya kori ɗan Adam daga lambun, dangantaka tsakanin ɗan Adam da Ubangiji ta zama ba amfani, yanzu ɗan Adam zai fuskanci mutuwa. A cikin daruruwan shekaru Ubangiji ya ci gaba da aiko manzanni cikin duniya, sun tunatar da ɗan Adam game da zunubinsa, amma kuma sun faɗa masa gaskiyar amincin Ubangiji da alherinsa don aiko da mai ceto a cikin duniya. Mai ceto zai mayar da dangantaka tsakanin Ubangiji da ɗan Adam, mai ceto zai ceci ɗan Adam daga mutuwa. Mai ceto zai ba da rayuwa ta har abada kuma ya kasance tare da ɗan Adam har abada. Ubangiji na kaunar mu sosai domin da lokaci ya dace, ya aiko da ɗansa zuwa cikin duniya ya zama mai cetonmu. Yesu ɗan Ubangiji ne, an haife shi cikin duniya ta hanyar wata budurwa, ya yi rayuwa cikakke, bai taɓa yin zunubi ba. Yesu ya koyar da mutane game da Ubangiji, ya yi abubuwa masu iko da yawa da ke nuna girman ikonsa. Ya kori aljanu da yawa, ya warkar da mutane da yawa, ya sa makaho gani, ya sa kurame su ji, ya sa guragu sun yi tafiya. Yesu ma ya tada matattu. Shugabannin addinai da yawa sun ji tsoro da kishin Yesu, sun so a kashe shi. Tunda bai taɓa yin zunubi ba, lallai Yesu bai kamata ya mutu ba, amma ya zabi ya mutu a matsayin sadaukar da ransa ga dukanmu. Mutuwarsa mai zafi ta rufe zunuban 'yan Adam. Bayan wannan an binne Yesu a cikin kabari. Ubangiji ya ga sadakan da Yesu ya yi kuma ya karba. Ubangiji ya nuna yardarsa ta wurin tashe shi daga matattu a rana ta uku. Ubangiji ya ce idan muka yarda kuma muka karbi sadakan da Yesu ya yi don zunubanmu, idan muka juya baya daga zunubi kuma muka bi Yesu, Ubangiji na wanke mu daga dukan zunubanmu kuma ya mana barka da zuwa cikin iyalinsa. Ubangiji ya aiko da Ruhu mai sarki ya zama a cikinmu, ya kuma ba mu ikon bin Yesu. An sa mu cikin ruwa don nunawa da atimi wannan dangantaka da aka maido. A matsayin alamar mutuwa an binne mu karkashin ruwa, a matsayin alamar sabuwar rayuwa an tashe mu daga ruwa domin bin Yesu. Lokacin da Yesu ya tashi daga matattu ya yi kwana 40 a duniya. Yesu ya koya wa mabiyansa su je ko'ina kuma su ba da labarin cetonsa ga kowa a duniya. Yesu ya ce ku je ku yi almajirtar da duk al'ummai, a yi musu baftisma da sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu mai tsarki, da koyar da su yi biyayya da duk abin da na umarta, zan kasance tare da ku koyaushe har zuwa ƙarshen wannan zamani. An ɗauki Yesu sama a gabansu. Wata rana Yesu zai sake dawowa daidai kamar yadda ya tafi. Zai hukunta wanda ba sa kauna da yi masa biyayya. Zai karba kuma ya ba da lada ga wanda suka kaunace shi da yi masa biyayya. Za mu yi rayuwa tare da shi a cikin sabon sama da sabuwar duniya. Na yi imani da yadda da Yesu ya yi domin zunubaina. Ya sanya ni tsarkake kuma ya mai da ni wani bangare na iyalin Ubangiji. Yana kaunata kuma ina kaunarsa, kuma zan zauna tare da shi har abada mulkinsa. Ubangiji na kaunarka kuma yana so ka karbi wannan kyautar. Shin kana son yin haka yanzu?